Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen cNews Hausa wanda ke kawo muku labarai dangane da cutar coronavirus. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-rufa'i ya kamu da cutar coronavirus. Mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-rufa'i ya shaida wa duniya cewa yana cikin waɗanda cutar nan ta COVID-19 ta kama a halin yanzu. Kwamishinan harkar tsaro na cikin gida Samuel Arwan ya tabbatar da wannan a shafinsa na Twitter da kimanin karfe 8 na daren ranar Asabar. Minista Samuel Arwan ya fitar da cikakken jawabin da mai girma gwamnan ya yi bayan ta tabbatar da ya kamu da wannan cuta ta coronavirus. Gwamnan ya bayyana cewa gwajin da ya yi ya nuna cewa yana ɗauke da ƙwayar COVID-19. Gwamnan ya ce a halin yanzu ya killace kansa. Sai dai duk da haka ya yi kira ga jama'ar jiharsa da su bi doka da sharuɗa don gudun yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus. Ga jawabin mai girma gwamnan kamar haka. A cikin farkon makon nan ne na miƙa kaina ga hukumar da ke yin gwajin COVID-19. Bayan fitowar sakamakon hukumar ta tabbatar mini da cewa ina ɗauke da wannan ƙwayar cuta. Kamar yadda hukumar NDDC ta tanadi kula da wanda bai fara nuna halamun cutar COVID-19 ba, na keɓe kaina daga bainar jama'a. Ina kuma roƙon al'ummar jihata wato jihar Kaduna da su ci gaba da ɗaukan matakan rigakafi don gudun kamuwa da wannan cuta. Yana da matuƙar muhimmanci ga kowanne ya bi doka da ƙa'idodi da gwamnati da kuma hukumar lafiya ta tanadar don kaucewa yaɗuwar cutar a cikin al'umma. Mataimakiyar gwamna tana jagorantar kwamiti da ke yaƙi da cutar COVID-19 kuma za ta ci gaba da fitar da bayanai lokaci bayan lokaci. Wannan shine jawabin Malam Nasiru El-rufa'i a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020. Ku kasance da cNews Hausa don samun labarai dangane da cutar COVID-19 wato coronavirus.